a garin ne duniyar tana ciki amira mara ya kage min wani kallon ka je ita ka tambaye ta waye ne kai ne ba aikin ka gadi ba to ka je ka ce mata in ji gamba su tirayi ka da gaya mata ka taba zuwa nan gidan kuwa ina ruwanka ne ko kana so kai ta aikin ka ne ka ce mata gamba su tirayi ka tattara hankalinka gyara hau da yawa na ana ga masa miliyan 63 ne to kuma me za a ga ana wannan ko da haka kaga ka je ka koma ka ce marko ba zai yi to madalla to sai an jima na biya na biya to ma da ga ake yana nan kuka to yazo yace yana nan Amira waye wannan ya ce mun je Gambo striker Gambo striker Gambo striker ka je ka ce in ji Aminu defender dan uban shi ba za ta zo ba an gama illa ka ce ba za ta zo ba an gama illa ka ce in shi striker ne dan uban shi ni kuma defender ne ka je ka gama haka an gama illa kai sauri ka je ka gama haka mush no sex